Naka anan zan cika sa da wata gurungun ɗuma da nake son mai girma gwamnan jihar Kano, mai alfarma sarkin musulmi, masu martaba sarakunan musulunci na ƙasar nan baki ɗaya, da sauran jagorori na musulunci da kuma gurguzun al'ummar musulmi, don Allah a saurara a ji wannan mutum da ake cewa wai malami ne a jihar Kano, a ji irin kasassabar da ya yi ta cin mutunci da cin zarafin manzan Allah, ya danganta manzan Allah abinda komai kafircin kafiri ya danganta manzan Allah, to a cikin kafiran ma ya ciri tuta baki ɗayansu. Ban taɓa jin cin mutuncin da aka manzan Allah irin wannan ba, amma a mayar da wanda zai ƙaryata wannan, ya musa wannan, ya kare manzan Allah, ya zama shine abin zargi, shine mai laifi. Ga wani ikirari yake yana danganta manzan Allah ɗin, yana tabbatar manzan Allah ɗin, amma kuma ana goyon bayansa da shi da ire-irensa. A saurara a ji me wannan tariki yake cewa. Wal iyazu billahi, ina neman afuwar al'ummar musulmi, kafin su ina neman gafarar Allah. Ba ni da zaɓi ne sai ne haka, saboda munin farmakin da aka yi manzan Allah. Dole a nuna mutane munin wannan aika-aika da wannan la'ananne yi a janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole kuma a haka ita kanta hukumar da su sarakunan namu irin wannan ka sassaɓa, irin wannan ka tobara, don su daɗa bi a sannu wannan lamarin a sararraƙe yake. Ƙulle-ƙulle ne da makirce-makirce hawa aka shirye su a wannan lamari. Ba dai zan cika ba da surutu, musamman lokacin sallah yayi, a saurari wannan mutumin a ji me yake cewa. Jiya ya sake fito da magana cewa ya rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Inda yaro karma ne, an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko hanjin yaro ne na illa. Haba al'umma, haba jama'a, yanzu akwai wanda zai yadda wannan ƙazamin aiki da Abdulwahabi ya danganta wa kansa, kuma wai tun da shi zai iya wannan aika-aika, don haka wai wal iyazu billahi a bakinsa ba a bakina ba, wai manzan Allah ma zai iya yi, kuma yake tabbatar da cewa wai manzan Allah wal iyazu billahi yana wannan aika-aika. Mutane ku komo cikin hayyacinku. Waɗannan mutanen masu wannan mugun ra'ayin, masu wannan ƙudurin ga manzan Allah, su ne za su kare muku darajar manzan Allah? Su ne za su yi kishi wai an zagi manzan Allah? Wani zagi aka rage wa manzan Allah a wannan zagin da Abdulwahabi ya masa? Yanzu mai girma gwamna, Allah ƙara maka imani, ya ƙara maka adalci. Yanzu wannan abu da Abdulwahabi ya faɗa, za ka yadda a ce kana yi wa 'ya'yanka? Mai alfarma sarkin musulmi, a irin darajarka da mutuncinka da ƙimarka, wannan abin da Abdulwahabi ya faɗa, ya ce manzan Allah yana yi kuma su ma suna yi, za ka yadda a danganta maka shi? Masu martaba sarakunan musulunci a ƙasar nan, yanzu don Allah wannan ƙazamin aikin da Abdulwahabi ya danganta wa manzan Allah, za ku yadda a danganta muku shi? Yanzu wanda yake sukan wannan, yake kore wannan, shine abin killacewa. Wanda kuma yake fitowa yake fesa wannan, yana gadara, yana cewa su ma suna yi. Me abin aibi a cikin wannan? Yanzu wannan ku jama'ar garin da ake tunzura ku, yanzu waɗannan su ne waɗanda za ku zauna da su lafiya? Wanda ya ce muku wannan ƙarya ce, ku ce ya yi muku aika-aika. Yanzu mai girma gwamna, wanda ya wannan ta'asa, wanda ya wannan katobara, ya amsa, ya tabbatar yake cewa lallai ilalla manzan Allah ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan mugun aiki, yanzu wannan shine malami a wajen ku? Me cewa irin wannan ƙarya ne, ba zai yi manzan Allah ya wannan ba, ya zama wannan shine wanda za a ga baikinsa?
na faɗa ba a cikin komai nake ganin Malam Abdul Jabbar ya yi daidai, amma abubuwa da dama ya dace ya yi daidai a cikinsu, ba kuma za a rasa. Kuma na ce akwai kuma abubuwan da ajizanci na ɗan adam ya yi kuskure a cikinsu, amma babban abin yake hukunci manufa, babban abin yanke hukunci niyya. To in ma dai al'ummar gari ta ga irin hukuncin da za ta yi, irin matsayin da za ta ɗaukar wa kanta, ta ga za ta gaskata wannan ƙarerai da wannan makirci da wannan kaidi, in ma ko ma waye zai gaskata wannan, zai tafi a wannan, a cikin wannan inna rududu, a cikin wannan babban kiya, ya nazamta a kansa makanta, ya ki tsayawa ya tabayyuni kamar da Allah faɗa. To shi Allah tabaraka ta'ala ba haka lamari yake ba a wajensa. Ubangiji manzo Allah ga mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. To Allah ya tabbatar da mu akan doron as-siratal mustaqima. Allah ya yi mana wannan bala'i da wannan musiba ta keta alfarma da daraja da mutunci da alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya nuna mana bayan din me keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi kalmar ƙarshe da zan cika sa majalisin nan da shi, mutanen Kano ku taba a sannu, ku taba a sannu, kar ku bari a burma ku. Masu kishin manzan Allah na haƙiƙa na gaske a rufta ku, a cuna ku a kansu, a tunzura ku a kansu, wasu su yi amfani da ku a kan ku ga bayansu. To ku tabbata a lokacin da masu kishin manzan Allah kuka kai su ƙasa da hannunku, to wallahi ku tabbatar da abin da zai maye a birnin Kano. Shikenan ainihin masu zagin manzan Allah, makiya manzan Allah na hakikar na gaskiya, kun ce su miƙe sawayensu a garin kenan, su ci karansu babu babbaka. Malam Abdul Jabbar yana cikin wanda ya tsone wa ainihin masu zagin manzan Allah na hakika, ya tsone musu ido. Kuma daga babban abin da suke kin jininsa, suke kinsa, suke gaba da shi saboda ya hana su watayawa a Kano, ya hana wannan ƙazamar aƙida tasu ta suka ta tawala a birnin Kano. Ai ko kuskure aka samu Malam Abdul Jabbari yayi asalin yanda yake kare manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ai ba za a daidaita shi da wanda dama shi bai da awar karewa ba, dama shi farmaki ne ke ga manzon Allah. Ga wani shi kuma kokari yake yana fafata kai ya kare manzon Allah. Ko wani abu aka samu na ajizanci ko bashariya ya yi tuntuɓe a nan ko a can, ai wannan manufar ta kare manzon Allah ta cece shi. A san in wani gyara za a yi masa, in wata nasiha za a yi, a san hanyar da za a bi. Akwai shawarwari muhimmai da nake so na gabatar, wanda ina da kyakkyawar raja insha Allah za su bice wutar wannan gobara da ta so makama akan wacce ba ma san taruru, dan in taruru ba a san iya inda za ta tsaya ba. Ina da muhimman shawarwari kuma da adalci na insafi waɗanda nake so na gabatar ga gwamnatin jihar Kano, amma nan ba fagen su bane. Aka ina amfani da wannan dama, ina fata kafin rana ita yau Allah ya taimake ni, ina ƙoƙarin lalabar hanyoyin da zan ga mai girma gwamna. Ina kuma neman duk wanda wannan sako na ya same shi, in yana da hanyar da zai iya ganin gwamna a cikin hanzari saboda sauke wannan amanar, da iyar masa da waɗannan muhimman shawarwari wanda za su taimake shi insha Allah wajen yanda zai shawo kan wannan matsala, ba tare da wani ɓangare ya ga cewa ba a yi masa daidai ba. To ina kira ga duk wanda yake da wannan damar, ina kira a bani wannan damar in iyar da wannan saƙon. Mai yiwuwa ba na fata in ya zama har sati ya kewaye kuma ban samu damar iyar da wannan saƙo ba, to mai yiwuwa
ya zama watakila a cikin karatuna na shama'ilin rasuli na bijirar da wannan shawara saboda al'umma ta alƙalanci ta zama shaida akan abin da yake kaiwa yake komowa. wa tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu alayhi ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibadi hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad. fa'adina li sai ya bani izini. wa fi riwaya a wata riwayar annan nabi sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi fa baka wa abka man hawlahu, ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa fa baka ya fashe da kuka wa abka man hawlahu, waɗanda ke tare da shi sahabbansa da suke tare da shi suka fashe da kuka. wannan ya faru bayan fatu makka ya zo wurin da ake kira Jayhud ko al-Abwa inda aka binne ta yayin da ta rasu. a wannan guri ne ya tsaya ya shiga makabarta, sai ga kamar yana magana, sai kuma aka ga ya fashe da kuka. to shine sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي فزوروا القبور لو هكا كزيارتي قبرها فإنها تذكر الموت تنا ترد متوى أوجن زيارة قبري ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. ziyara ta izina ba ziyara ta addu'a ba. ziyarar da zaka je kayi wannan cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na mu'minai. amma in ziyara ta izina ta ka dau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ba kabari. wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik Allah kara masa yarda a cikin sahih Muslim anna rajulan qala ya rasulullah, wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah aina abi, ina mahaifina, qala fi nar, yace na wuta. falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi sai ya kirawo shi, fa qala inna abi wa abaka fi nar, mahaifina da naka suna wuta. waɗannan hadisai duk hadisai ne sahihai, malamai da dama sun ruwaito su, ba kawai Muslim ne ya ruwaito hadisin ba. Nasa'i ya ruwaito hadisi, Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Janaiz, hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud. haka nan Nasa'i a cikin littafin sa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin, har ma ya masa babu ziyarati qabril mushrik, babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba, wanda ya mutu yana shirka. sai ya kawo hadisin Abu Huraira da muka karanta, ista'zantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin musnad ɗinsa ya rawaito shi, al-Hakim al-Mustadrak ya rawaito shi, Baihaqi a cikin Dalail an-Nubuwa ya rawaito shi, limamin masu fassarar al-Qur'ani al-Imam al-Tabari a karkashin tafsirin waccan aya ta suratu Tauba, وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، يا رويت waɗannan hadisai gaba ɗaya. limamin masu tafsirin duniya wanda ya fara rubuta tafsirin alqur'ani bil athar, shine farkon wanda ya fara rubuta tafsirin alqur'ani ta hanyar dogaro da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar dogaro da maganganun sahabbai da tabi'ai. tafsirin sa har zuwa yau babu kamar shi, sama da shekara 1000 ya rubuta wannan. al-Baghawi a tafsirinsa ya rubuta wannan, tafsirul Baghawi ya rubuta wannan. tafsirin Zadul Masir da Ibn al-Jawzi ya rubuta, ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ibn Kathir a tafsirinsa tafsirul Qur'an al-Azim ya kawo waɗannan hadisai a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. kai ba ma ahlus sunna tsantsa ba, har yan bid'a ruhul bayan na Ismail Haqqi, an san ruhul bayan tafsiri ne na wani bakin dan bid'a
wato a yan bid'a amma shi da faffe ne da faffan dan bid'a. Hanya ne na taba ganin tafsirin da yake da bid'a malam kazantar ba magana. Ruhul bayan na wani baturke ne, amma shi irin maganar wahadatul wujud din nan kamar ma ita ce tafsirin Qur'ani. Maganar cewa kowa Allah ne, ai shi kamar ma ita ce fassara Al-Qur'ani. Bini ya tabbatar da ita. Duk inda ya zo wata aya sai ce to wannan ma tana nuna wahadatul wujud. Shi irin kawai ai ta raba allantaka abin da sauki a musu. A gaskiya kasantaccen tafsiri, amma maki kuma ya kawo wannan. Tafsirul Khazin, ai kusa Al-Khazin. Al-Khazin na kaji kasuwa ana sai da shi, duk yan bid'a suna karanta. Shekara da shekaru ana bi ta kansa. Shi ma ya kawo. Banda littafan hadisi, wannan tele su Tabarani su waye duk sun kawo hadisi. Wannan shine kusan magabata suka sani. Ba a san wani abu sabanin wannan ba. Sai da addinin ya fara zama bako ake yi wa addinin wani karatu daban ba irin wanda salaf suka yi masa ba ma wanda ya fi rikirkicewa a matsalar wannan kamar Suyuti. Duk abin da ka ji babatun da in bid'a yau suke ta yi akan wannan matsalar, duk abin da za su faɗa a cikin littafin Suyuti suka shi da ya ta rubuce akan wannan. Suyuti Allah ya ji kanshi da gafara, malami ne da ake karanta littattafansa a fahimta a kuma karu. Ba ma inkarin falalarsa a babin ilimi, ya rubuce da daman gaske. To amma yana da kwashe-kwashe, shi yasa har wasu ma suke masa